Na karanta cewa gwamnatin baya ta ba wa unqualified people offer na teaching. Shi yasa present governor din ya ce gaskiya lalle sai an bincika. Shut up, Salma. Ya kamata in ɗauki wani mataki mai tsauri akan yarinyar nan. Ina take? Ba dai future ɗina da na Aiman ba, sai dai naka future ɗin. What? Ya Excellency. An kai da Da alama ba da mutunci a idanunka. An kai daɗe, idan da baka da mutunci a idona, babu dalilin da zai sa cikin talatainin daren nan na baro gidan gwamnati na zo inda kake. Amma me yasa kake so mu dinga ja in ja da ni da kai, Your Excellency? Ka sani fa cewa tun baka zama gwamna ba, harkar wutar lantarkin nan take a hannunmu. An kai daɗe. Talakawa da suka zaɓe mu. Ka gani ba? Mala Adamu. An kai daɗe. Ina so a bani lokaci. Zan iyakacin duk yadda zan yi in ga na shawo kan wannan lamari. To ni ma ran kai daɗe zan je in zauna da council abinda aka tattauna kuma aka yarda aka zartar shi za a yi. Ina ga idan babu sauran wani abu an kai da zan koma. Ba damu. Assalamu alaikum. Lukman, ina ka shiga ne kwana biyu bana ganin ka a gidan nan. Mahaifinka sai shi kai ke yi. Yanzu baka je ka gaishe shi balle ka zo ka karya. Wallahi wasu 'yan sabogi ne suka ɓoye ni. Yanzu akwai sabogin da za su hana ka kwana a gida? Ka dinga gudun abin da zai fusata mahaifinka. Yanzu kuma ina za ka je? Zan je wajen wani abokina ne za mu tafi training na Subway. Ya dai kamata ka rage wannan yawace-yawace na kamar dalili. Abin naka na nema ya yawa fa. Ni ma da ba don wannan training din ba da babu inda zan je, zan yi zamana ne kawai a gida. So za mu ɗan je training na Subway, to shi yasa zan fita. Okay. Ya Luqman. Sisters, you are back. Ya Luqman. Sannun ku da dawa. Yawa sannu. Ai gidan ba daɗi, na yi misin ɗinku. Allah kuma ya Ai da gaskiya kun san ba zan muku ƙarya ba. Mami tana nan? Mummy tana ciki, yanzu muka rabu da ita. Okay, dadi fa. Dadi a shi kan ban gan shi ba gaskiya. To ku je ku ɗan huta, ku ɗan sha AC, kun sha rana. Okay, sai ka dawo. Yawan, thank you. Hello Zayanu. Assalamu alaikum. Kana jina? Yalla bai ranke dade. Ina so ka zo gida ka same ni. Dan akwai wani sako mai muhimmanci da zan baka. To, na ce da Allah a ɗan yi min afuwa. Saboda mashin ne na karɓo aro kuma wallahi ba shi da lafiya ya bani matsala wajen shiga wajen tafiya. Ka tabbata ko me kake ko ina kake ka zo gidan nan ka same ni kan na fita. To shikenan tam. Insha Allah gani nan yanzu nan. Gani nan tawa insha Allah gani nan.
To, madalla sai ka ƙaraso. Yawwa, na gode, na gode. Yawa. Don haka wajibi ne mu ɗauki dukkan matakin da ya dace don ganin an samu wa da mutane wutar lantarki. Wannan dokar ta baci kuma akan wutar lantarki za ta fara aiki ne nan take ba tare da bata lokaci ba. Su kuma ma'aikata na samar da wutar lantarki muna musu albishir da cewa babu wanda zai rasa aikinsa. Su kuma jagorori ko in ce shugabanni da suke jagoranta waɗannan wurare ya kamata su tattara dukkanin takardun da ya kamata. Aikin banza. Za mu tura waɗanda za su yi handin over da su ci gaba da gudanar da wannan aiki. Don haka wajibi ne mu ɗauki dukkan matakin da ya dace. Zancen banza zancen wuri. An samu wa da mutane wutar lantarki. Hello. Shugaban jam'iyya. Ina so ka tattaro dukkan sauran shugaban jam'iyyu su zo nan. Ina neman ku za mu yi wani mitin da ku yanzu. Yan haka wannan gwamnati naku yake. Yanzu nan fa ya gama jawabi a talabijin wanda ya so samun rai. Bayan jiya kuma mun yi magana mun yi mitin da shi akan haka. Haka ne. To ina sauraron ku. Ziyanu? Na'am, ranke dai. Tun dadewa ina ciki ina jiran ka. Shi ne baka zo ba sai da na fito zan tafi uzurin gabana? Dan Allah Alhaji kai hakuri.
aikin da principal ta sani a ofis shine ya tsaye da ni. Da Allah kai hakuri wallahi shi yasa ban zo da wuri ba. To shikenan ina gani ai mu koma ciki. To shikenan. Mu je. Yanzu dai za a yi wannan yarinya Safraut jarabawa. Aurenta zan yi, amma yarinya ta nace sai ta yi karatu. Ai wannan Alhaji babu matsala. Za a yi mata rijista ne a nan Miracle Center da zarar jaraba ta fito ba sai ta zana da kanta ba za a kawai ta ci ne. Na jin ka. Abin da ban gane ba a makarantar ku ake rijistan ba? Ba a makarantar za a yi mata rijista za su yi rijista ba. Za su yi rijista ne a guri ne na musamman kamar yadda na maka bayani a baya. Yanzu ya za a yi? To Alhaji ai sai abin da ka ce ai. Na san tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Ka ga wannan kuɗaɗen? Duk abin da ya kamata ka yi insha Allah. Idan ma ba su isa ba kar ka damu. Insha Allah an gama insha Allah Alhaji. Insha Allah Alhaji. Madalla. Na ce kuma duk abin da ake ciki insha Allah zan sanar da kai insha Allah. Kana gama rijista ka shaida mun. To shikenan. To madalla. Yawa ka huta lafiya. To na gode. Huta lafiya. Yawa. Kamar yadda ni muku bayani a baya, akwai aiki da ya taso wanda muke son a gabatar da shi, saboda haka na ba ku awa ɗaya da kowa ya je tunani. Kowannenku ya je ya gabatar da wannan shirin namu a shafukanku na sadar da zumunci. Inda hali fa kuna barin gurin nan fa a fara shi nan take. Muna son ya kawo rudami a cikin al'umma saboda wannan shiri na dokar ta ɓaci da gwamnati ta kawo. Kowanne ya je ya shirya abin da zai gabatar a shafukanku na sada zumunci. Kuma ina fatan ma ku fara shi nan take daga barin nan gudun. Saboda muna fatan ya kawo rudami a cikin al'umma. Don ba za mu taɓa yarda da wannan tsarin da gwamnati ta kawo na dokar ta ɓaci ba. To idan muna da buƙatar 'yan kuɗaɗe wayanda za mu yi amfani da su ta hanyar transport. Wannan ai ba matsala ba ce. A lokacin da aka ba da umarnin aiwatar da aikin nan, a lokacin aka saka kuɗaɗen da za a aiwatar da shi. Na gamsu. Kuna jin mu ko? Kowa ya je ya shirya kamar yadda aka ba mu umarni. Sa'annan duk wanda zai zo ku tabbatar da kun zo da program ɗinku tare da budget ɗinku, sa'annan da account number ku wanda za a tura muku sakonninku. Yanzu youth leader zai ba ku summary na abubuwan da ake son a gabatar don ya zama muku guideline akan abin da za ku je ku yi. An gama nan gashi daɗi. Allah da za a yi ta kake so. Ai dole na tambaye ka wace ce Safrawa a wajenka. Gani yadda ne ka sauya a yan kwanakin nan. Na rasa gane kanka. Ke? Wai ni kika tsare kina yi wannan magana? Ba laifin ki bane. Ni ne na baki dama. Ai gara ka faɗa mun wace ce ita a wurinka. Dan mu san yadda za mu dauke ta. Daga yau sai yau. Kada ki kuskura ki ƙara tunkara ta da wannan magana saboda bata shafe ki ba. Idan kuma kika ƙara tunkara ta da magana, wallahi in ranki yayi dubu zan bi shi ɗaya na ɓata miki shi.
Mabaruka! Hashmat! Kuna ina? A cikin kuwa ya shiga min ɗaki. Wallahi ya alƙuman bai shiga mai. Oya, je ka kula mai aikin gidan nan gabaki ɗayan su da Allah. Ba kowa bane ya shiga ɗakin ka. Ni ce ne na shiga ɗakin ka. Ku goma ɗakin ku. Lukman, kuɗin da ke cikin ɗakin ka nawa ne? Na wani abokina ne. Wani abokin naka wanda kuka je training tare? A'a, ba shi ba wallahi baki san shi ba. Anyway, ka ce mishi ya zo ya ansa suna hannuna kuɗin. Assalamu alaikum. Allah ya taimaki Mutawalli. Allah ya ƙara Mutawalli lafiya. Abubuwa ga yanan ka gani dai suna ta kyau. Abin da ka sa aiti na an riga an aiwatar da shi. Amma jama'a suka so kallon abin. To, gaskiya a ciki dai da yawa an samu wayanda suke challenging akan abin. Amma baka sani ba, muhawara ta riga ta kace me fa. Dan muna gab da mu samu goyon bayan da za mu rikirkita rayuwar wa'innan mutanen da tunaninsu ma gaba ɗaya za mu hargitsa shi. Sosai ma kuwa. Sai a ci gaba da monitoring kafin kuma mu ɗauki wani sabon salon da ya fi wannan. Kar ka damu, insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dai kuma Aliti. Lura. Ya yara. Ya lafiya kalau. Masha Allah. Lafiya kalau wallahi. Da mun zuwa ne jaje ashe abin da ya faru kenan tsakaninka da Alhaji Gambo abu har kotu. Aliti. Lura. Na ga abu. Ka dubi da yadda muke da Alhaji Gambo. Amma ya toshe kunninsa, ya toshe idansa kamar bai taɓa sani na ba, bai taɓa jina ba. Magana muka je kotu. To Allah ya taimaka. Sai alƙali ya ce tuka ga tsakaninku ba son irin wannan. Gaskiya ne. Ku fita daga waje. Wajen kotu. Wajen kotu. Ku je ku sasanta junanku. Shikenan. Haka ko aka yi. Haka aka yi. To Allah kiyaye gaba. Allah kiyaye gaba. Kana shi a nan kotu dole sai da hawan nan. Allah kiyaye gaba. Sai da addu'a. Allah kiyaye gaba. Nagode. Nagode. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ale? Yanzu kake tafe? Ana lafiya? Lafiya. Na gajiya. Ya aiki. Alhamdulillah. Madalla. Nace ita maganar kotun nan ba ka ce min an gama ba ko wata ce daban. Alhaji. Wata abin da ke faruwa. A bar wa ciki magana. Yana da amfani. Saboda haka ba surutu muke faɗi nan mu faɗi nan mu faɗi amma ban da ana ai akwai abin akwai magana ai to amma ai mun zama ɗaya ba to mun zama ɗaya yau da gobe sai Allah sai Allah to shi Alhaji Gamba na'am a ina ne yake gabatar da kasuwancinsa yau wato shi Alhaji Gambo ai a kasuwa yake da can ciki babban kasuwa na cikin gari shi a nan yake in dai aka je yan takalma in dai neman sa aka ce Gambo mai sandal in kiyarsa kenan Gambo mai sandal madalla to Allah ya rufa asiri amin Allah ya rufa asiri madalla madalla yare a dama ina neman wanda zai waya turo ta ai ba komai ai ciki zan shiga a'a ai
Wannan kaɗan ma suka gani. Haba. Haba me kuma? Mama fa ba da ke nake ba. Kinga, wa'annan mutanen ne suke ban mamaki wa'annan 'yan social media. Kawai don gwamnati ta kafa state of emergency akan wutar lantarki suke ta suka? To Salma ai dole sai suka akai. Mutanen da gaba ɗaya su rike komai ba sa son kowa da arziki, ai dole mutanen gari su tsane su. Ni abun ma na ban mamaki wai akwai wani ma wanda zai iya fitowa yana suka akai. Salma, wai ke sai yaushe zaki hankali ne? Kin san me babban matsala ta da ke? Da baki san masoyan familin ki na gaske ba kuma ki san makiyansa ba. Mama fa ni fa ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi shine yanzu idan wannan aka duba lamarin kan wutar nan, ai mu ma za ta mana amfani. Wannan kuɗin da muke wasting akan diesel yanzu sai mana wani amfani mai. Ke da Allah rufe mun baki. Ni fa shi yasa hira ta da ke fa ba ta dorewa. Saboda da an dauko magana kirki zaki dauko na shirme a ciki. Kinga, ni tambayar da nake so in miki. Shin za a taimaka min in samu ko fruit din in sha? Za ki iya shan fruit mana. Ai fruit na da amfani a ciki. Ai da kina ga tun safan aje na an hana na cin komai. Shi yasa nace bari in tambaya uwata. Rayya! Ni gara in je ma in sha fruit din ci. Kaga yafi. Sanda zuwa. Nawa ne? Na gaji. Lafiya kalau. Ko da yake ma ni ba wannan kawo ni ba. Da ka ce na siyo miki da kayan makaranta da sauran kayayyaki. Na ga Malam Zayyan. Na ba shi kuɗi ya muke registration a nan Miracle Center. Kin ga idan lokacin jarabawa yayi ba ki da wani matsala sai dai kawai ki je ki karɓi result ɗinki kin ci komai tas. A'a, ni na fi son yi karatu in zana jarabawa da kaina. Ba dai bukata dai kawai a rubuta jarabawan a ci ba? Haka ne amma ba ta irin wannan hanyar ba. Safara'u, yanzu an daina wahalar da kai a wajen karatu. Naira ce kawai take aiki. Ni na fi so in zana jarabawa da kaina in san ni na cinye abuna. Safara'u kenan. Ranka ya daɗe gani. To, Hindatu, a dama abin da yasa na ce ki zo
na son ki je ki tunanin kirkiro wani shiri na musamman wanda za a wayar da kan jama'ar jihar Alfawa musamman akan dokar ta ɓaci da muka sanya bisa wutar lantarki domin su fahimce mu. An gama ranka ya daɗe, insha Allah za a yi hakan. Kuma wannan bayanin na wayar da kan jama'a ya zo a kan gaba, domin akwai abubuwan da suke kai komo a kafafen sada zumunta na yanar gizo. Da alama kamar an samu waɗanda suke ƙalubalantar abin, kuma kamar an siyasantar da lamarin ne ranka ya daɗe. Ai da ba za a rabu da suka ba ko? Ga ma irin tattaunawar yadda ta kasance. Amma da yake diddiga abin da nake gani kamar kididdigar ta nuna ana samun yabo ko? A'a, Your Excellency, abin yakan iya zama gama gari, amma za a iya jin ra'ayinsu akan lamarin. Kaga wannan yakan iya zama salon wani sabon yaƙi na midiya. Ta ba dama, ki je kawai an baki wuka da nama da abin da kika ga za a yi domin dai mutane su fahimce mu, shi ne muke fata. To shi kenan, na gode ya Excellency. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkanki. Yawa sannu. Ya aiki. Lafiya lau alhamdulillah. Sunana Hindatu, SA to the Governor on Media and Communications. You're welcome. Thank you. Kamar ma ya gane ki. Yes, my friend. Dan Allah ina son gana da Sahabi Madugu ne. Okay, so give me 1 minute ina zuwa. Hello Sahabi. Kai ba kuwa? Okay. Sure. Ga wuri nan je ki zauna yana zuwa. To shikenan, nagode. Okay, you're welcome. Thank you. A'a, ranki daɗe. Tare da kai. Barkanka. Yawwa. Barka dai. Yawwa. Mun zo mun sami ku kuna ta aiki kaca-kaca. Wallahi alhamdulillah. Yawa Sahabi, a gurguce muna so ka mana jingles ne akan gwamnati a kan abin da ya shafi wutan lantarki. Muna so a nuna wa mutane akan cewa don su ake yin wannan aikin. Haka ne. To amma sai nake ganin marketing manager ya kamata ki samu ayi ba ni ba. Ni na kawai aiwatarwa ne. A to shikenan, ai wanda babu matsala. Mu je ka mana iso gurin marketing to manager. mu je din. Haba Your Excellency, a ofis ai sabin ɗinka, sannan a gida kai sabin kanka, zuba abinci dai ai a bari in yi. To ai dakta, saboda na ga hidindimu sun miki yawa kuma dole a dinga dan daga muku kafa. To in ba ma ƙananan ayyukan nan, ladan ai ba za mu samu ba. To ina ga ko baki ba, akwai ladan niyya kuma Allah zai baki. Na ƙi wayar ladan nake kwaɗayi. To Allah ya ba mu lada. Amin. Dakta, wannan daga ina? A ɗakin Lukman na ɗauko su. Ɗakin Lukman? Lamarin nan yana bani tsoro. Na zuwa bari in shiga yanzu sai mun bayani a inda ya same su. Ya ce mun na abokinsa ne. Na ce mai turo min abokin nan shi zo ya ansa a gurina. Abokinsa? Abin da mamaki. Ƙaramin yaro a ce ya riƙe kuɗi irin waɗannan. Ajiye wannan kuɗi. Abin da kika gama bincike kika samu sakamako ki sanar da ni. To insha Allah.
Waya kuma Abba John? Ɗan gidan former deputy gwamna ne sa. Ya za a yi in public ya zaro bindiga cikin mutane, ya firgita mutane, sannan kuma a silifin a kan kes ɗin? Kes ɗin ba yana hannuna ba ne sa. A ji a rezin ɗin kes ɗin nan. Ok sa. Ina so in tabbatar da na yi bincike na ɗauki ƙwaƙwaran mataki an yi hukunci a kai. Yes sir. Saboda yin haka idan aka yi sakaka wani ma zai zo yi. Yes sir. Ni kuma ba zan bari ba, zan ɗauki mataki akan kowa, duk wanda ya taka doka za ta taka shi. Permission to leave sir. Granted. Yawa. Sir. Kes ɗin san bayyana hannunka. Yes sir. Da haka za mu yi aiki tare da kai. Yes sir. Noted sir. Yes. Kuma daga ina kake cikin daren nan? Daga gurin friend ɗina nake, sai bacci ya kwashe ni. Wannan kuɗin fa? Nace nawa ya waɗannan kuɗin? Waɗannan halaye ko ɗabi'u da kake sun tabbatar da cewa ka gagar mahaifiyarka, shi yasa ta tattaro ka ta damun da kai ko? A'a ba. Da kuma 'yan kwanakin nan ba fa na ganin ka a gidan nan, kullum dare yayi sai in neme ka rasa. Ka kula ka daina duban matsayin da nake da shi, ba ita ce abin duba ba a rayuwa. Kamata ya ka natsu yadda za mu yi alfahari da kai, ba biyo shashashan abokai ba. Ka gane? Idan ka kuskura na sake kama ka da irin waɗannan ɗabi'un, to zan ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kanka. Ka ji na gaya maka. Ni kuma waɗannan kuɗin. Shi abokin naka in ya zo, ce zo ya karɓi kuɗin a wajena. Malam, ya kamata ka daina wannan damuwar naka, kada ya jawo maka matsala. Dakta, mutum dole ya zama yana tunani, musamman wanda aka ɗora wa nauyin jagorancin al'umma irinmu. Sannan ga batun yaron nan da kuma kullum abin sai daɗa ƙara gaba yake. Haka ne, amma ya kamata ka rage sosai. To wannan karan me ya faru kuma? Wato, kin san harkar 'yan siyasa. Wannan dokar ta ɓaci akan wutar lantarki da muka sa, da ake ta jujjuya ta, ake ta jigwalgwala ta, ake ta maganganu a cikin kafar sadarwa ta intanet. Wannan shine abin da yake faruwa. To ina kullum ga kake cewa dole a gamu da kalubale. Duk da haka, amma mun yi da kyakkyawan niyya domin a samu gyara abubuwa, amma ana nema a canjawa abin siffa da ma'ana don a rikitar da mutane. To yanzu ma haka za ka yi haƙuri, ka daure, ka aje komai gefe guda, ka yi baccinka. Aikin jama'a ba fa ƙarewa zai yi ba. Gaskiya ne, shi kenan.
Zan iya bakin kokari insha Allah. Na gode kuma. To ko kai fa? Yawa, Rayya? Je ki haɗo min cream salad. Mama, dama ina so in gaya miki wata magana ne. Wata magana ce wannan? Jiya ne da na je makaranta sai na haɗu da wani saurayi. Shi ne ce yana bala'in suna. Shi ne ce bar na gaya miki. To alhamdulillah ka ce suriki zan yi kenan. Wallahi mama, kuma baki gan shi ba hancin shar baka. To ya sunan shi? Sunan shi Lukman, kin gan shi? Ni ina na san wannan fuska. Mama dama tun da kika ce in rabu da maganan kafu gwamna, tun daga nan na rabu da ita. Yanzu ni dai wannan nake so. Kika ce sunansa Lukman? Kuma wallahi ɗan gidan gwamna ne. Rayya? Kina nufin ki ce min wannan Lukman ne ɗan gidan Adamu? Shi ne. In tambaye ki, dan Allah me yasa kuke jahilai ne yaran gidan nan ba kwaji ne, daƙiƙai ne ku. Ke ma yanzu ɗan maki namu kenan kika ɗauko min. Ko? Da Allah fita ke bani guri. Mahaukaciya kawai. Hai. Bacin yiwa nake ji wani yarinya ko abincin ma ba za ta bari ka ci ba. Hello? Lukman Rayya ce. Amma gaskiya Lukman baka da alƙawari. Ni ce fa wanda muka haɗa a kwaleji. Har ne selfie a jikin motanka? Ni ce a gidan tsohon gwamna? Ka gani? Dama ina son ganin ka ne. Akwai maganar da nake so mu yi. Yauwa ga nan zuwa. Ga nan tafiya. Barka dai. Asha. Ah, sanda zuwa. Yawwa. Sanda zuwa. Yawwa. Nika ko? Kaga wannan injin? Ya lalace. Ɗayan shi kuma ba wuta. Amma ka kai wa mai tahuna nan da kai kwana nan wannan shago na farko za ka suna aiki su. Ni ban da wuta. Ba aiki na zo ba nika na kawo ba wurin ka ne na zo. Waje na? Kai ne Man Nura ko? Shugaban kungiyar masu nika. To kamar hakan tunda ni ne babban su. Duk nan gudun ni ne babban su. Ko za mu dan zauna mu tattauna? Sai dai kuma bencin ne ya dauke ka. Ba komai. To bismillah. Ba komai. Masara kenan. An surfe ta aka wanke ta. Ka gyara ta aka fece. To yanzu baba? Kuna nika kaman buhu 100? Malam aka ce? Ismaila Kalla. Ina ga maka ba wuta kana magana buhu 100 wani buhu 100. Ina nika wani buhu 100. Mu dai a nan gurin. Ai ba zai yiwu ba. Ai ya ka da in turi aka samu sosai aka nika kwano 5 haka wani lokaci. 5 ba sosai kuwa. Yanzu kuna samun kamar nawa? Ina akalla misali fa wannan lissafi da kake fa
Wannan fa lissafi da kake ba. Duka fa bai wuce 30 kwano 30 fa. 30 din nan idan turi ya turi zuwa 40 zuwa har 50 amma wani lokaci yake zuwa. In ma an samu nake ga maka. Wanda kake dinka kawo kwano hudu. To suna na dai Ismaila Kalla kamar yadda na gaya maka. Haka ce sai san da zuwa. Na zo ne daga waɗansu mutane masu kishin. To alhamdulillah mun gode. Na ji hirar ku a gidan rediyo da kuke ta kokarin jawo hankalin gwamnati. Kuna ta korafi. Shi yasa na ce to bari in yi tattaki na taho. Ku zo in same ku domin mu san yadda za mu yi ni da ku. Ni ne korafi. Ni ne korafin bayan Allah. Tura ya kai bango. An wahalar da mu an ce ana yin abu don talaka. Ina abin talaka? Iyaka dai kenan wannan wuta ita ce tamu, ita ma din ta zama ba tamu ba. Bai da zamu yi. Namu ina wannan abu ne. To ma Nura. Na'am. Abin da ya kawo ni yanzu. Na'am. Na zo ne domin in taimaka muku. In ƙara muku ƙarfin gwiwa yadda za ku kwato ƴancu. Saboda hakkinku ne ya kamata a baku. Ya kamata. Wutan nan ya kamata a ce an samu muku da ita domin ku dinga samun abin da za ku dinga ci da iyalanku. Ba ma samun amma gwamnati ta yi buris. Ba ma samun ma masu goyon bayan mu din in ban da kai yanzu da ka zo. To ai sha'anin ba yadda za mu yi ba mu yi da yadda hanya ba mu da yadda za mu yi mu tallafi wannan abu. Ai tun da na zo din kun sami yadda za ku yi kuma za ku iya din. To Allah sa. Abin da nake so da kai yanzu ba. Na'am. Mu je mota in ba ku kayan aiki. A mota? Mu je mota in ba ku kayan aiki. Ba zai yiwu ba wannan abin da ake yi. Allah. Gwamnati kawai ta dinga yin abin da ta ga dama. To mutum ba kowa mu je. Abin da nake so ku sani zama ake babu wuta babu ruwa a gari. Zai yiwu? Sai an canja kowaye sai an canja. Zo mu danna mu je gidansu. Ku ji barka da hankali. Ji a hankali. Ba abin da zai same mu. Ku tawo ba ku bude baki ko ba ka ce tafiya ne. Duk ku faɗi abin da ku ga babu. Kan ku ji tsoron kowa ba abin da za a yi mana. Mu danna. Hello Hindatu. Na'am. Da girman kujerar ka labai. Ke da Allah bar wannan maganar my dear. Commissioner of Information bai yi miki waya ba? A'a bai yi mun ba. Amma dai lafiya kuwa? Yanzu nan yayi min waya. Wai wani dan jarida ke son ya ji ta bakinsa. Ko akwai sa hannun gwamnati wajen tarwatsa masu zanga-zangar lumana. San bai faɗa min ba wallahi. Kaga 'yan sandan nan za su sake jawo mana wani sabon cajin kan ko? To lalle aiki ya same ki. Abin da za ki yi kokari ki same shi
duk yanda za ku yi ku wanke kanku gun jama'ar gari saboda kada a shaidu wannan gwamnati da mulkin kama karya. Ok, yanzu za mu yi magana domin sanin matakin ɗauka na gaggawa. That's right. Ki hanzarta. Za mu yi magana anjima. Ok, na gode. Bye. Okay, my dear. Bye-bye. Waya gajiyan bash din nan ne wai. Ga ina gaya ma bash din shekaran jiyan nan ya yi making sense. Ta fashe alaji. In na sha sigaret din nan wannan tsohon yanzu zai je min. Ga wannan tsohon naka old school ne ina gaya ma. Wallahi old school ne. Mugun old school ma. Wallahi old school ne ga tun. Ba sakewa. Da kuma ga budurwan nan ta kalle rawan kan tsiya. Wow. Wow. What a chick. Sannunku. Hi. Surayya manyan mata. Kaga na zo da wuri ko? Wallahi. Okay, anyway, Your Excellency, tunda na ga budurwa babanka ce, bari ba ta guri ta zauna ko? Have a seat, baby. Sannufa. Rayyatu. Kin ce kina son gani na? Dama ka san menene? Ba fa wani abu ne kawai dai dama cewa ne bari in zo mu gaisa tunda ka ki zuwa gidanmu. Rayya bakin zuwa gidanku ne ba. Abubuwa sun min yawa ne ba time. Kaman kina dan jin ishi ko? Kin kwaso rana and everything. Ka san yau garin wai da yayi zafi. You're lucky ba. Wannan dai so ya gajiya? Lafiya lau. Ana zafi ga ko? Gaskiya as our guest ya kamata a ce kima kin dan samu abu mai sanyi ko? No guys, don't relax. Kaka da mu ga. No, ba kon mutum annabin sha. Sha baby sha. Gidanmu ma ana kawo kalan wannan. Ai gidansu ma ana kawo irin shi. Come on, sha in kin shanye akwai mawa za a kara miki. Drink baby. Ya na ji ɗanɗana wani iri. Ai kisan da abin da zai gyara miki skin ɗinki ki fresh. Taste ɗin shi is different. Kin gane? Ga shanye wannan ki ƙara zuke wannan. Yawa baby. Gaskiya za mu koma magana wannan. Ai ni ma abin da ya kawo ka mu yi sace zance kenan fa. Dole ne ma sai ya zo ya biya ka kudinka. Mun dade muna yin zanga-zanga. Wai ka dauki dan karamin romo ka saka a cikin baci ba za ka yarda ba fa. Ya haka. Me haka nan? Ka baka kudinka. Kudin mu daki mana. Kudin mu za ka ba. Haka ake siyasa a garin. Hakkin mu za ka ba. Baka kudi. Mala Nura, zo mu yi magana. Zo mu yi magana. To ku sake mu magana a gefe. Ai anan za a yi magana. Anan za a yi magana. Mala Nura, ka sani na mace ne. Ka gan na sai plaster, na sai bandage, so fẹ́ pa mí ni, kana so ka kashe ni ne, kudi baka bani ba, gaskiya ciniki ya daga, za ka karo mu wani abu. To na ji, za ka tatuku. Kai, mai, me ya kawo ka a nan gurin? Ba da gudun ka je wurin Sa'id. Wai Sa'id? Ban san Sa'id ba, Allah kai ne ka san ka ha, mi ba ruwa ka da Sa'id wa, ka baka kudi. Kana kakai mu rauni. Allah sauke gwari. Kai, kalle ni da kyau. Ai ba haka muka da kai ba.
kuma kowa na san to mu an yi da mu ai mu an yi da mu to a sallame mu kawai ka kawo ka ni ka na ka bani ni ka sace ku rike shi ho rike shi kuna kallon asaran da aka yi akar ku sabu nake so da ku magana ne na kuɗi ko magana ce ta kuɗi masu gida rana ku kwantar da hankalinku kawai ne bai dade yanzu na ji bayani Ba excellency. Wannan ba zan baki ba. Ba zan bari ki ci wannan abin ba. Ke in ba ana taka miki birki ba, duk abin da ake hana ki ba za ki daina ba. Ya za ki da wannan? Na yadda kana ji, amma ka san ban ci abinci rana ba. Yanzu bar ka dan eban min kaɗan kazan. Ka tafi da sauran kosu din ma da abin da zaki dauka anan. A'a dan Allah ka taimaka min ko yan na ga miki ba abin da zaki dauka anan. Lafiya? Lafiya? Ya haka? Wanda yake kalau baya haka. Me yasa me ki? Yau a gidan aure zan yi. Kalau kike? Mutum kalau ba inda yake damu. Kuma wannan shi zan aura. What? La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.